Assalamu alaikum. Yau muna so mu yi magana dangane da hukuncin da aka ɗauka a Saudiya na hana na aure na ƙasa da shekara 18 an hana shi. To shine muke so mu duba abin gaba ɗaya ta fuskar underage marriage gaba ɗayan shi mu kalle shi. Duk sanda wani ya bujiro ya yi maganan underage marriage, a koda yaushe ina kallon abin akan cewa gaskiya mutum bai zauna ya yi tunani sosai ba. Shi ne zancen gaskiya, ma'ana tunanin mara zurfi ya yi a kan ishu ɗin. Na farko, duk sanda ka taso ka ce mana auren sama da ƙasa da shekara 18 ya yi ƙanƙanci, za mu tambaye ka me yasa 18? 18 ga kowa? 18 ga ɗan Afirka, ga ɗan Asia, ga ɗan European? Haka za ka faɗa mana? Shi ne abin tunanin me yasa 18? Shin dukanmu 18 ne? Shin dukanmu ɗaya muke? Shin dukanmu abinci ɗaya muke ci? Shin dukanmu girman jikinmu ɗaya? Shin dukanmu ci gabanmu ɗaya? Shin dukanmu yanayin haɓakar jikinmu ɗaya? Shin dukanmu yanayin balagarmu ɗaya? Yanayin buƙatarmu ɗaya? Yanayin tunaninmu ɗaya? Wannan tambayar kenan. Duk sanda ka taso ka ce duka 18, duka kana nufin duka? Yanzu misali, ko a gida in ka ɗauka a gidanku, za ka ga akwai wanda gemun shi ya fi fitowa da wuri akan na wani. Za ka ga akwai wanda saurin balaga shi ya fi fitowa akan na wani. Shin dukanmu ku kuma za a ce 18? Ita wannan 18 da ake magana ba ta ba da ma'ana ba ko kaɗan. Misali, kamar yadda na ba da misali, duk sanda ka ce za ka ɗau wannan abin, ka ce kowa haka za a yi a kan shi, ɗayan biyu nake kallon abin: ko dai ka jahilci haɓakar al'umma, ko kuma dai ka nisanci ka kusanci wannan ɗin mutane, bautar da mutane. Ma'ana kai kana ganin ka fi su daraja, don haka kai za ka sa su abin da kake so. Shi ne. In ba haka ba, babu yadda za a ɗauko wani abu ka ɗora shi a kan mutane ka ce dole shi za su yi. Babu wannan. Mu dai a saninmu shi ne, duk sanda abu zai kawo cuta, to shi ne ake ɗaukewa. In kuma babu cuta a cikin shi kenan. Misali, yanzu mun ce akwai ƙasashen da 'yan matansu suna balaga da wuri, suna buƙatar aure da wuri. Kun ce a'a, ba za a yi musu aure ba sai 18. Sai ka ga musamman ma abin mamakin yana faruwa ne a irin ƙasashen su da suke maganar 18 din. Za ka ga 'yan matansu tun suna ƙananu suke fara sanin 'ya'ya maza. Ma'ana tun 'ya'yansu mata suna ƙananu sun san maza, suna yin zinansu, suna yin wannan. Misali, akwai abin da yake trending yanzu a social media na wata yarinya 'yar shekara 18 da ta je ta yi kwanta da wani yana shekara 20. Abin mamakin, da kwanciyar ma ta baya ya kusance ta. Ka duba, yarinya 'yar 14 ta je ta baya tana wannan. Sannan ba ta taɓa complain abin ba sai lokacin da gayan ya fara ɗaukaka, ta fito take ƙoƙarin ta cutar ko kuma ta karya mai kariya da wannan abin. Kaga babu zancen cutarwa da ya faru a ciki, sai dai kawai dai wani abu da take ƙoƙari ta shigo da shi. To yanzu in ka duba yawanci to kaga irin abin da yake faruwa a society ɗin da suke cewa sai 18 ɗin, yaransu tun suna ƙananu sun san fitsara, sun san iskanci, babu abin da ba sa yi. Kawai inda ake sa matsala da an yi maganan aure sai su ce ai mace ba zai yi a ce a yi aure ba. Ma'ana su suna da'awa, suna kiran mutane daga barin yin aure da wuri, amma kuma suna buɗe ƙofofi na yin barna, na yin zina, suna sauƙaƙa zina a tsakanin al'umma. Shi ne yanzu in ka duba western world, ka duba irin su America, zina ta zamto ba komai ba.
wannan irin al'adun nasu da suka aka shigo da su mu yankinmu shine abin da yake kawo ƙara lalacewar tarbiyyarmu, ƙara zinace-zinace, ƙara 'ya'yan shegu ana jefar da su a bololi, ƙara barna. Duk sanda ka duba wata barna yawanci mu zaka ga yana daga sharrin abin da muka shiga na daga copying din wa'annan mutanen da ba wani kimanta al'adu ne da su ba wani kimanta addini ne da su ba. Yani su abin da suke so mu zamto ga kamar dabbobi. Yanzu misali in ka duba a wajajen su da wuya ga samu yarinya ta yi aure kasa da shekara 18, da wuya ka samu yarinyar kuma kasa da 18 da bata taba sannin namiji ba. Kun gane abu? Yani da wuya ka samu yarinyar da bata yi aure ba, kuma bata zamto ta san namiji ba. Ma'ana ta bata san namiji ba, tana teenage age nata, shekarun yarintakan nan da ake magana, ma'ana irin 12 zuwa 18 kafin a shiga 18 din. Da wuya ka sami yarinyar da a cikin wannan lokacin bata san namiji ba, a cikin kuma al'ummar su mutanen nan da suke zagin yin aure da wuri. Sai an yi magana sai su ce ai aure ba kawai kusantar jima'i bane ba. To mun ji, duk sanda aka ce, ko da yake ku watakila ku kuna tashin 'ya'yanku ba da training din su fuskanci aure bane ba. Babu yanda za a yi mutum ya san abu ba tare da ya yi training din abu ba. An kuna tashin 'ya'yanku da training din su san su mata ne, su san za su yi aure, su san za su wani din kariya, to ko da suna ƙananan shekaru kuka ba su aure, suka yi aure, za su iya kula da iyalinsu. Misali yanzu mu bada kakanninmu mata, yawanci in ka duba su an musu aure kafin 18. To mu duba ta haka, in an musu aure kafin 18, me yasa su 'ya'yan da suka gina suka zamto sun fi 'ya'yan mu da muke ginawa yanzu? Duk da na san mu yawanci matanmu yanzu da muke aura, muna auren su ne sama da 18. Ma'ana muna kamar sun zamto they are ready to get married. A wannan abubuwan da suke sawa, kamar in ya zamto banda kawai sha'awa, ma'ana ya zamto ta yi training, ta samu kwarewa wajen iya zaman aure na daga bangaren jikinta da kuma mentality nata ya wadace ta yi aure. Haka muke tunanin auren mata yanzu, kenan za mu yi tunanin sai sun kai bayan 18. Alhali wannan ba shekarun ne suke tabbatar da mace za ta kai wannan mentality nata zai zamto daidai da zaman aure ba, ko kuma yadda physically nata zai zamto wannan ba wannan shekarun bane ba. Training da aka bada daga background. Su yanzu misali su a can in ka duba, zaka ga yawanci suna gina matan su kawai su a bangaren ya zamto physically suna isa ga yin aure, ga yin zina, ga sanin maza kafin shekara 18. Sai dai kuma ba sa gina su akan su tashi su zamto suna daukan wannan, ya zamto sun samu training na yadda za su iya daukan ɗawainiyan gida, za su iya zamtowa suna ready ga zaman aure. Babu wannan a tunaninsu. Dole sai yarinya ta wuce 18, wanda kuma kafin 18 nan kawai zina suke yi. Zina ne abin da yake faruwa in ka duba ko ina a cikin inda aka ce wai sai 18 din nan. Shine saboda ka ɗauko wani shekara ne ka ɗora wa mutane wanda ba wannan shekarun ake bukata ba. Da a ce za su zamto suna da'awan cewa a ringa gina mata, a ringa tarbiyyantar da su akan su tashi da shirin yin auren, yanda ko da suna ƙananan shekaru jikinsu zai zamto ready, sannan mental nasu zai zamto shi ma ready na facing din zamantakewar aure da abin da yake cikin shi. Da haka suke ikirari, to fa masha Allah. Amma kun zo kuna su daura wani shekaru. Akwai matan da za su kai shekara 30 ma, su wannan abin da kuka lissafa ba za su same shi ba, saboda ba abin da suka gini ne akai ba. Abin da ake bukata shine zamto an ginu, kun gina mutane akan su fuskanci abin. Zaka je a yawanci ana maganan cewa shi wannan kamar ya suke sa abin,
ba wai shekaru ne yake sa mutum ya zamto ya cika ba, zai iya ɗaukan nauyi ba. Ma'ana facing ɗin abin ne, training ɗin abin ne yake sawa ya zamto jikin shi ya isa ya ɗau nauyin abin. Ma'ana kamar yadda ake cewa kamar ba subhanallah, abin da ya ɗan kwanta min, abin da dai ake nufi a nan shine training da za ku ba wa mata shine zai wadatar da su, za su zamto ready a ɓangarorin nan. Ya zai iya watakila ka ce yarka ba za ka ba da wannan kai ya shafa, sai ta yi shekara 18. Amma ni abin da nake ce ma, me yasa ba za ka ba ta training bayan da za ta iya tashi ko 16 ko 14 ta zamto ready a abin. In baka ba ta training ba za ta taɓa iyawa ba, ko da ta yi shekara 30 ne a gida. Shi yasa su in ka je can za ka gaban da zinace da abin da ya shafa ka shine abin da suke yi. Sannan abin da ya yi mamakin shine za ka ga su babu ruwansu ba a yi abin, yani har sun mai da abin normal. Ka gane, mutum ana gani in bai yin zina normal ne. So irin society kenan da suke, kuma irin wannan society ne suke kokari su imposing namu akan mi zamto mu ma hakan ne sai 18, ta yadda kuma ba lissafin ba maganar a ce mun ba wa 'ya'yanmu training yadda za su zamto sun fuskanci abin. Ma'ana mun ba su training yadda za su zamto they are ready su ɗau nauyin abubuwan da suke cikin aure, wanda wannan babban kuskure ne. Wannan hanya da suka kamo ɓata ce, hanya ce wacce bata dace da zamantakewar mu ba. 18 shirme ce kawai. Duk kowane mutum akwai yanda yanayinsa yake. Shine wata in za ta ya zamto dole akan ta yi aure kafin 18, wata kuma sai ta kai 28 shine lokacin ta wadata. Wata an bata training kafin 18 17 ta zamto ready. Wata kuma saboda ba bata training ba sai ta kai 28, watakila a lokacin za ta koya, watakila shi ba. Sannan yawanci yara suna ƙananu, maza su fito musu ana neman aure, a ce a sai ta yi karatu, sai ya zamto shekarun sun je sun ta tsufa, anan kuma babu mashinshini a lokacin a zo ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu miji. So ya kamata mu gane cewa shekaru 18 da ake magana shirme ne yani, saboda kowa daban ne, al'ada daban ne, abinci daban ne, haɓaka jiki daban ne, yanda mutum yake wayewar gari ya fuskanci jikin shi is ready physically and mentally, ya zamto ready na aure a wani society, a wani gidan, ya bambanta ga kowa dashi kalan nashi daban ne. To abin da za a duba kowa individually, a duba me ya kamace shi. Shine abin da Saudiya ta yi. Dama Saudiya daula ce, so ba wai Qur'ani suke amfani da shi 100% ba, mun riga mun sani. Suna iya sa abin da suke so mu dai kusanan Saudiya ba ita ce shari'ar musulunci ba. Shari'ar musulunci mun san alkur'ani da hadisi ne. To babu ruwanmu da tashin hankali, mu dai zamu ba abin da muke gani shine mafi a'ala, mafi kyawu ga al'ummar mu. Ba ma son mu fada cikin mazinata. Hadha wassalam, sai mun haɗu a next time.